Amin alaikum salam. Marhaban. Yawwa. Lafiya. Bismillah. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Sanu da zuwa. Hajiya ina wuni? Lafiya ina gajiya. Ya aiki. Alhamdulillah. Masha Allah. Sanu da zuwa. Lafiya. Lafiya ya aiki. Alhamdulillah. Duk jama'a lafiya ku ya yara kuma. Lafiya kalau. Zo kuma kun da ni ina niyan fita. To ai ba matsala jiya ba matsala. Alhaji ya san da zuwa. A ya san da zuwan ku ko? Yana ciki ko? Yana ciki bari masa magana. Yawwa hajiya. Lalle gaskiya masha Allah Alhaji yana hutawa. Wannan katon gida haka. Gaskiya fa ya kamata an biya kuɗin nan ka bani kuɗi na saboda mota nake so in siya fa. Mai ku bana son rigima haka ke? Dan Allah ku jira mu ga fitowa Alhaji nan. Ku kuna ta wani To masifa. abokina To ku bari mana ya fito mana inda ya fito ya bada kuɗin da abin da za a yi ba sai a yi ba. kuɗin nan na san da shi. Ku jira ran Allah Alhaji ya fito. Allah ya fito da shi. Allah ya fito da shi. Ku jira ya fito mana. Sannu ku da zuwa. Yawwa lalle. Kun zo lafiya? Da yawa. Kun ga tuntuntuni nake jiran ku. Allah sarki. Tuntuntuni nake jiran ku. Wallahi mun tsaya hanya ne wallahi sakamakon. Hajiya mata ce mu naka ta anguwa gashi akan ku ban tafi ba. Allah sarki. Ta gaya mana. Yawwa, sannu. Zai zunda ta ce ma za ta fito. Ina wuni? Ina gajiya. Lafiya? Ya sun gulloli. Alhamdulillah. Mana ta ina gajiya. Yawwa. An zo maganar albashi ko? Ba abin da za a yi ba kuɗi. Kasar rayuwar kuɗi ce da mata. Haka ne. Yawwa. Aini daɗi na ji latin da kuka yi. Allah Alhaji. Ai gara. Hajiya ta tafi. Ban bi ta bayi. Na ga alama fuska. Na ga sai kuna aiki. Haba. Ya yau dai kana cikin nishadi. Aure zan yi. Haba. Mun yi maganar kanawa. Kwanakin nan wai? Eh. To Ubangiji Allah sanya alkhairi. Allah ya tabbatar mana. Sunan ta Hafsi. Wai Hafsi wanda na sani wannan ne kyakkyawa ga ta tarbiyya Alhaji. Alhamdulillah. Yarinya. Tsaya. Ba ka binta fa. Abun bin da Alhaji ai haba. Kuma kai abin da kake inda In Allah ya da. Allah ya sana sa mu shi. Za a ƙara ta. Ubangiji Allah sanya Manajan gashi. Yawa madalla. Yawwa. Sha Allah. Allah ƙara arziki. Aure. gaskiya abin nan. Aure. Sunan manzo Allah ke sallallahu Yayi. Hajiya ba magana take yi ba. alaihi ka dace ba. Yarinya ta Haba. kyau. Ka ga ta Alhaji mata biyu? Ga fari. kyakkyawa ce ga hanci. To Alhaji ai hajiya ma fara ce. Kai da Allah. Kai dai ko ka ce Ai miko kudin nan. Miko. Daga kun am show me. Alhaji ya kamata ƙara. Ya kamata ƙara. Alhaji mu awan baka mai kuɗi. ai hakuri. Me hada ka da Hafsi? A ba ni bane. Kai Alhaji wallahi lalle ya kamata ka ƙara aure saboda ina ganin arziki ya zauna. Daidai ka. Gaskiya Alhaji ni kaina ina baka goyon baya 100% wallahi kana aure na saboda wallahi ko gidan nan ta ka ba ta da mutum. Masha Allah. Ka duba fa tunda muka zo fa ka mana ruwa muka kawai ka kara auren da ka kara auren da wallahi Ya mutumin kirki. ina baka goyon baya Annabi sallallahu alaihi wasallam. gaskiya Zafi kuma maganar aure kuma ku kama zafi? Ko Alhaji ina so ki sallah ne kawai. Kana ce ɗazu kai sallah? A'a ba ni Ha, ba kai ba. Waye sallah ɗazu? Ci gaba da magana ma. Ya kai shiru. Alhaji ci gaba da magana. Aure a gidan nan. Alhaji dama na ce ma ai an dakata da magana auren. Rufa min baki munafukan banza munafukan wofi. Hadda ku ake munafincin? Ku ce bai kusa lokacin karɓar albashin ku? Ashe kun zo ne ku ba Alhaji shawara cewa yayi ne ya kawo mini amarya a gidan nan? To wallahi tallahi ina nan da raina a gidan nan ba isa ba Alhaji bai isa ya kawo mini wata kishi a gidan nan. Shawarar manajan. Wallahi ni kam ba da ni ba Shawarar wallahi sai manajan. ya kore gidan nan. Haba.
abu ne ya riga ya faru. Hakuri me za ku bani munafukai ku rufe min baki don Allah. Hakuri me za ku bani munafukan banza munafukan wofi dubi idon. Dama Alhaji ina cewa a dan tsakaita maganar nan. So za mu gani ai gani da kai. Manajan Yanzu abin da za a yi kafin ma ka ɗauko zancen aure mu zancen wata kishiya bai taso ba tashi ka je ka nema wanke-wanke. Tashi ka ta cushe shanka a cikin kicin yana jiran ka tashi ka je ka nema wanke-wanke. Mu je ka je nema wanke-wanke. Alhaji ne da wanke-wanke. Kai gaskiya Alhaji shi da matsoron mata sai yake ji. Dama ashe Alhaji ya je ya dinga zare mana ido a a gidansa abin da ke faruwa kenan tsoron mata shi yake. Kai wannan abu a hankali wallahi ni gaba ɗaya ma na rasa inda zan sa kaina. Lalle kaga Alhaji kan take yin zufa sai kace kwado. Jama'a subhanallah ai kuma ku sani ba. Ni tintin na san Alhaji mutunta ce. Tintin in ya zo gida shiru yake yi da kasan ruwa ya cinye shi. Amma da ya je gurin aiki sai ya samu a gaba ya takura ma. Alhaji da gaskiya ka tsaye ba. Wanke wanke. Wayo ban yada da alazana mata dura. Wayo ban yada da alazana mai rangongo. A wada mai hana gaje ta domin dargan mai rangongo. Wayo salisu na gode domin